mahaya raƙuma suke nuna adansu na raƙumi a daidai wannan lokaci. Ana kiransu domin su fito su gwada ado da kwalliya da suka yi kenan, domin a zaɓi wanda ya fi kowanne nuna kyawu na ado na raƙumin shi da kuma kwalliyar shi. Kamar da kuke gani ga sunan wannan shine cikon wasa ko kuma fantaziya da suke kira, wanda bayan an gama duka wannan zagaye ko nuna bajinta ta adar raƙumi, to washe gari ko lokacin rufe wasa akan bayyana wanda ya fi nuna kwazo a cikin waɗannan mahaya raƙuma kenan. Masu kallo kamar da kuke gani a daidai wannan lokaci ana bikin festival da layar a garin Ifirwan da ke jihar Agadez, jamhuriyar Nijar, wanda karo na 16 kenan. Kuma ga baki nan dai suna kallon wanda ake gabatar da wannan gasa ta fantaziya. A wannan guri gashi na ana kamar kiran sunayensu wanda suke bisa wannan raƙuma kenan, kuma suna da zagayowa. Wannan gari ne na Ifirwan kamar da muke gaya muku, gari ne wanda yake da abin ban mamaki da burgewa, wanda za ku ga kamar tsaunuka a bayan shi yanzu haka da nake magana. Mutane ne da suke rayuwa su ma a cikin wancan bayan tsauni da kuke gani, wanda gaba kaɗan za mu kai ku cikin wannan gari domin ku ga yadda ɗan adam yake rayuwa. Ba za ka taɓa tsammanin akwai ɗan adam a wannan guri ba. والنشيد أحمد الحسن هو الغلبة كيف يبون أحمد الحسن بسم الله تاكد مارنا